babaran ta tunga. Wanga aiki ne sabo baba tunga, shi ko gudu zai zo mo ba bera ba, na da guza ya fita mo ba ƙarya ba. Baban zai iyano Abubakar da Faruku Abdullahi da Fatima Ibrahim da Aminatu ga sukari masu gari tabi ogan SK tuni kai aka so. Aminu Raha ya ce nufi inda ka so, ciyaman Bashir Buma ya fi da ka so, jikan daidai tuniya magance faso. Mallamawan Gwandu Foundation kun yi komai, birnin Kebbi Kalgobin sai dakta, wakilcin dakta ku muke so ba na fida ba. Birnin Kebbi Kalgobin za mu kai muka nemo, birnin Kebbi Kalgobin za mu kai muka zabo, birnin Kebbi Kalgobin za kai ɗaya muka dubo, birnin Kebbi Kalgobin za ba mayan lambo. Mun yarda da kai radda tafi yancin muka karbo, don ka dara su alfarma majami na giyo mai girma. Bari tambura na doka ma girti ya kafa jin fama, ƙuri'a ke shirin yi ma. Baba ai dole a bar ma, tafi shimfiɗa ta a bar ma, filin dole a bar ma, ɗaya mai rike da fifi. Tuni masu kiba an san cewa suke karfi, shi kuma